Tsaya ka gyara kayanka da kanka, bai zama aibu, bai zamo wa sauke muraba cikin tunatarwa. Tsaya ka gyara kayanka da kanka, bai zama aibu, bai zamo wa sauke muraba cikin tunatarwa. Ya mamallaki mai mulki yaran da ba mulki, Ar-Rahimu mai jin kanmu muminai a ran tsaiwa. Allazi lam yalid wa lam yulad, Allah ahadin, na zo gare ka jikina yana ta karkarwa. Ya fa laifuka na manya da kankana, Allah algafura ai mini dan annabi shugaban kowa. Murtala sadauki ne nan mabukacin bawa, wanda ayyukan alkairi gare shi babu yawa. Ya ara da manya yau na take a kwalla kira, yan uwa matasa zan so ku ji me nake cewa. Babu tantama ko shakka garin zuwa ɗaya ne, in kana dare ya zama dole aiko ba makawa. Tsaya ka gyara kayanka da kanka, bai zama aibu, bai zamo wa sauke muraba cikin tunatarwa. Fari dai musan fallar duba mara lafiya, sai mu gangaro har ya zuwa mai rufin gawa. Wanda duk ya tafi zuwa duba mara lafiya, kwatankwacin sa hanyar aljanna za shi ba makawa. In ka je ka kwantar masa hankali, ka nuna masa ko da yaushe insha Allahu zai yi warkewa. In kuma an je ba a sanya ta surutu, ga kaɗan cikin addu'o'in da ake karantawa. In ka ce Allahumma shafi'i wane yaya haka, ko kuma wance sunan mara lafiya ake sawa. As'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfika, wannan su bakwai ake karantawa. Tsaya ka gyara kayanka da kanka, bai zama aibu, bai zamo wa sauke muraba cikin tunatarwa. Gargarar fitar in ta zo idan da mai jiya, kalmar shahada a gare an so lakantawa. Lokacin da rai ya fice za a rurrufe masa idan rai yake ta kallo, da mala'iku suna ta hawa. Babu jinkiri na janaza sai inda daddare ne, sai ai hikimomi kafin gari ya wayewa. Sanya auduga ƙofofin jiki a tattoshe, duk gaba a sassaita don ta zama a miƙewa. Sai mu kiyaye duk kalaman da za mu rinka faɗi don